To jama'a assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniya. Da alama dai shugaban ƙasar Amurka ya tsorata da wannan yaƙi da ake yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'il, inda ya ce dole ne za a kawo ƙarshen wannan yaƙi ko da babu yarjejeniya a tsakani. Idan ba a manta ba, tun da farko dai shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ce dole dai ƙasar Iran ta yarda da cewa sai ta dakatar da ƙera makaman nukiliya da take, sannan kuma dole ne ta kawo wato sinadarin uranium da take tarawa wanda da shi ne ake ƙera makaman nukiliya. Dole ne sai ƙasar Iran ta yarda da waɗannan sharuɗa kafin ƙasar Amerika ta dakata da wannan yaƙi da take yi wa ƙasar Iran. Amma a yanzu menene ya faru wanda shugaban ƙasar Amurka aka canza ra'ayinsa da cewa dole ne za a kawo ƙarshen wannan yaƙi ko da babu yarjejeniya a tsakani. Masana dai suna ganin cewa wannan yaƙi yana cutar da Amurka, yana sa Amurka tana yin asarar dalolin miliyoyin kuɗaɗe, wanda hakan ta tilastawa da yawa daga cikin dubban Amurkawa suka fito yin zanga-zangan ƙin jinin gwamnatin Donald Trump, wanda suke cewa ya sa su cikin yaƙe-yaƙen da babu ruwansu a ciki, yaƙe-yaƙe ne na ƙasar Isra'il, amma shugaban ƙasar Amurka ya janyo su cikin wannan yaƙi. To jama'a kafin mu ci gaba cikin bidiyon, idan yau shine farkon ziyartarka wannan channel namu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da zaƙulo muku sahihan labaran da suke faruwa musamman akan wannan yaƙi da ƙasar Amurka da Isra'il suka afkawa ƙasar Iran. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa duk da wannan taron dangi da ƙasar Amurka da Isra'il suke wa ƙasar Iran, ba sa samun cikakkiyar nasarar da suke fata. Sai dai ma Iran ɗin ce da aka raina ake ganin take fitar da wasu sabbin makaman da duniya bata taɓa ganin su ba, take aikawa kan sansanin sojin Amurka da ke ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Isra'il da take tura makamai masu linzami a kowace rana, wanda da yawa daga cikin masu sharhi suke ganin idan har ba a dakata da wannan yaƙi ba, nan da ɗan wasu shekaru kaɗan za a iya shafe tarihin Isra'il gaba ɗaya, za ta zama saura tarihi babu wani gine-gine a ciki.